Dari uku ne. Nawa kwano? Kwano ɗaya? Eh. A wannan ba kwano ba shi. Eh. Yar awu kenan. A yar awu ce? Yi. To yanzu na ake 300 duk guda 300. 300? Eh. To kuma kana wani sauki a kai? A sauki ya sai Allah. To yanzu ita wannan gwaldin ce koko da dangote ne? Wannan dangote ce. Baka ɗauko ta waje? Kai. Idan nan babu dama zuwa. Ba dama. Babu dama. Ko kadan babu dama zuwa. Sai Bahari ya riga gama da komai. Da ai kuma na ga wasu sojoji sun wuce da kwantena ɗaya ne a cikin ta. Allah masa. Wai. A kama taliyar. A kama taliyar. Allah ya saka mana abin da tsohon mai Shinkafa, Amma gaskiya taliyar nan ta yi sauki. Taliyar nan ta yi sauki. Na sauki ko? Ta yi sauki gaskiya. To ka fi son ƙara kuɗi? Kuma akwai layin su. 300 ko ya rika siyarwa, an za ku siya ku siya. Idan kun ƙara kuɗi ma ba da ni ba. Da ai kuma ka je a shago 600 ne. 600. An ka zo nan ba su da ba. Amma kuma laifin shi kuɗi. Wai baka tunanin wani ya ce ta waje ne a kama ka? A kawo gaba ce. Da gida ce. Ai ya ce kayan gida za mu ci, sai a kayan gidan za mu ci. To kuma ina gida. na gane sai da ta wajen kuma ai. Kace? Ya gane sai da ta wajen. Ba su suke bane. Allah